Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da kasance a cikin wani sabon bidiyon mai albarka. Insha Allah ne Ummu Tarik zan gabatar muku da fanke. Abubuwan da ake bukata: fulawa, sugar, cinnamon, gishiri, baking powder, yeast, vanilla flavor oil. Ga sanan na juya sugar, gishiri, cinnamon, yeast, sannan na sa vanilla flavor kamar yadda kuke gani, na sa ruwa na juya yeast din ya haɗe jikin shi da shi cinnamon din, sannan na kawo fulawa na zuba na juya kamar yadda kuke gani. Kun ga yadda nayi kwaɓan, ban yi shi irin da tauri sosai din nan ba, sannan kuma bai yi ruwa sosai ba. Masha Allah, kun ga gashi nan ya tashi. Sannan na ɗan barbaɗa baking powder na juya, sannan na sa mai yayi zafi na fara suya. Ina iba shi, idan na iba sai in buɗa shi da hannuna, sai in ɗan huda tsakiya, sai ya bani wannan shape ɗin da kuke gani. Masha Allah, kun gani gashi nan yana soyuwa. Man yayi zafi, gashi nan ina juya shi. In kina da baking soda ma za ki iya ɗan barbaɗawa kaɗan, yana sa shi yayi kyau kuma ya ƙara tashi. Masha Allah, kun gani, kun ga yadda yayi. Masha Allah, kun gani. Ga suya na biyu, yadda dai nayi wancan haka ne. Ina iba shi da hannu, ina buɗa, sannan in buɗe tsakiya sai in sa shi. Zai make kamar donut haka. Masha Allah, gashi nan kun ga yadda yake yi. Masha Allah, kun gani, kun ga yadda yake tashi. Masha Allah, masha Allah, gayi nan kun ga yadda yake. To alhamdulillah, fanke ya kammala. Masha Allah, wannan a cikin tanadi shayin ki ko wani kunu mai rai da lafiya. Wannan ba a ba yaro miƙiya. Masha Allah, kun ga yadda yi. Da fatan wannan recipe ya ƙayatar da ku, da fatan za ku gwada. Allah ya amintar da hannayenmu. Na gode. Da fatan za ku je ku yi subscribe, sannan kuma ku like da comment. Allah ya amintar da hannayenmu. Na gode. Ma salama.